Jam'iyyar ADC jam'iyya ce ta haɗakar maciya amana da marasa gaskiya kwankwasiya gidan bani ci. Dole ne kai Nasiru ka saba da abin da ka samu ka gyara gemu ka ɗinka sabuwar riga yanzu ka shigo wani layi na dole ne sai ka zo ka hidima a cikinsa yanzu shi ya shiga cikinsu. ADC ta canja daga wancan fassarar da ya mata ne ko kuma a'a shi ma ɗaya ne daga cikinsu. Dr. Nasiru Gawuna kana iya cewa ya samu kansa a aljannar tsire gaba wuta baya yaji. Dalili shine tun san da ya fara siyasarsa Nasiru Gawuna Malam Ibrahim Shekaru shi nuna masa gata ya bashi kantuma, bayan nan ya bashi takarar ciyaman ta Nasara Local Government ya kasa ci, nan ma dai dole sai ƙara naɗa shi. Sannan saboda gata ya zo ya yi kwamishina aƙalla na shekara 8 a harkar gona. Amma idan ka kalli zamansa a wannan ma'aikatar ta gona yadda Kano ta shahara da harkar kiwo da noma, sai da ya kasance dabbobin da za mu yanka da sallah sai an shigo mana su daga jamhuriyar Nijar. Dr. Abdullahi Umar Ganduje shi ya ɗauke shi a matsayin mataimaki. Bayan sun shiga zaɓe ya ga yadda aka yi da kansa ya raɗa masa cewa mota ba fasinja. Sun ɗauki takara sun bashi. Bayan ya shiga takarar sun ga nauyinsa. Wannan yasa suka yi watsi da shi duk irin naɗe-naɗe da damammakin da aka samu a Abuja. Sai hedimasta suka bashi a jami'ar Bayero. To kusan za ka iya cewa yanzu yana ganin cewa saboda APC ta cika, ka fahimta, ta cika sai ya danganta da capacity kayan danganta da me kake iya yi, wa kake da shi, sannan a iya baka dama. Da haka ya tafi can guntun da can babu kowa. Amma wahalar da zai samu a kwankwasiya ita ce takarar gwamna kwankwasiya tana ɗan takarar ta na gwamna, wanda already shi ya san ba shi bane. Dan takarar deputy gwamnan su shine kuma Amina Abdulsalam. Amma ba ka gani sanata wannan wani lissafi ne na siyasa wanda sai lokacin ya zo za a gashi ina gaya masa ai mu ne yankon kwasiyar ku. Dan takarar deputy su kuma Amina Abdulsalam shi zai ƙara maimaita musu deputy. Dan takarar sanatan su yana bin su bashin halacci a Kano Central. Dan takarar su na majalisar jiha kusan ya bi kwankwaso ba za a canja shi ba. Nasiru kuma ya yi ciyaman har sau biyu, constitution bai bashi damar ya ƙara neman ciyaman a ƙaramar hukumar Nasara ba. Da haka yin damar da yake da ita ce kujerar rep. To ya san cewa kuma kujerar rep mutum 19 ne yanzu suke nema a Nasarawa. Yanzu Nasiru shine na 20 a cikinsu. To ya gane cewa kuma kwankwasiya gidan bani ci. Dole ne kai Nasiru ka saba da abin da ka samu ka gyara gemu ka ɗinka sabuwar riga yanzu ka shigo wani layi na dole ne sai ka zo ka hidima a cikinsa. Amma anyhow muna taya kamar muna ganin cewa wannan zai ƙara seta al'amuran siyasar Kano kuma zai ƙara nuna mana ina aka dosa. Amma tunda jam'iyya ce ta gangami suka shiga, to ba ka gani akwai wani lissafi da suke zuwa da federal government? Ai shi ka gane cewa shi mai gidan injiniya Rabi Musa Kwankwaso kusan ya samu kansa a matsayin tafka da warwara na siyasa. Kowa kasan da irin yadda tsufa yake zuwa masa. A ranar 28 ga watan 1 ya shirya da BBC Hausa ya faɗa wa duniya cewa injiniya Abba Kabiru Yusuf ya yi babban batulci na barin jam'iyyar NNPP. Sai shi kuma gashi ranar 29 ga wannan watan na uku da muke ciki ya fito ya gaya duniya cewa a shafinsa na Facebook ya bar jam'iyyar. To kenan kaga shi me yayi? Sannan ya gaya mana a shekarar 2025 cewa jam'iyyar ADC jam'iyya ce ta haɗakar maciya amana da marasa gaskiya da suka haɗa guri guda. Yanzu shi ya shiga cikinsu. ADC ta canja daga wancan fassarar da ya mata ne ko kuma a'a shi ma ɗaya ne daga cikinsu. Ya gaya mana cewa Nasiru Gawuna wani mutum ne wanda ya saci akwatu aka ganshi a bayan Land Rover ya tara saje ya sanja kala. Yanzu da yake munna ya karɓi Nasiru Gawuna ya canja ne ko kuma a irin rikidar da Gawuna yake ne ya sa ya rikida ya kasa gane shi. Atiku Abubakar tun shekarar 2007 mu 'yan kwankwasiya ana koya mana rigima da shi da gaba da shi kamar yadda ake koya mana tahiyyar sallah. Yanzu yana munna ya je haɗu da Atiku Abubakar ya daina rigimar da shi ne ya fahimci Atiku Abubakar ba gaba yake da shi ba, ya fahimci Atiku Abubakar masoyinsa ne ko kuma a'a zai irin abin da muka saba ne na siyasa shine mu kori kare daga gindin dinya. Amma sanata ba ka ganin kamar yadda aka ga yadda ya tara gangami a gidansa shi jagoran da kuma irin manya-manyan mutanen da suka zo, ana tunanin wannan ne yake ba ku tsoro a jam'iyyar ku? Ba wani abin tsoro, wa aka tara kuma wa ya zo. Ka gane cewa wani markaɗaɗɗen ligidi ne na inyamurai
wanda aka shashi shi kuma likidi markaɗaɗɗe in ka shashi yana da maiko kwaɗayi ya sa ka shashi to in ka fara zawo baka da maganin da zai tsaye maka da shi. Wa'annan inyamuran ka zo ka ɗauko mana wani mutum ɗan aware, wani mutum ɗan takarar wani ɓangare, wani mutum ɗan takarar wani addini. Ita Najeriya ƙasa ɗaya ce. Muna buƙatar duk mutumin da zai takara a Najeriya ya imani da kasancewar Najeriya dunkulalliya, ya imani da kasancewa Najeriya tana da mabambanta addini da ƙabilu, zai aiki a tare da su. Amma wani mutum da ya yarda cewa zai yi wani bangare aiki kuma a ce yanzu kai kun kusa da muke kallon ka a matsayin wani jigo jagora a siyasar arewa, ka yadda ka je ka da karfi da wayancan mutanen saboda wani markaɗaɗɗen lagaji da ka je aka baka wuta ka sha. To ina so in gaya maka cewa in baka yi sa'a ba martabar ka ta siyasa ce kake kokarin ka zubar da ita. Sannan kuma zaluncin da ake so a wasu 'yan asalin ADC ka gane cewa Allah ya haramta zalunci a kan shi kuma ya sanya shi abin haramta a tsakanin bayi. A shekarar 1998 da PDP ta zo, su Aminu Wali, su Marigaya Bakare, su Musa Gwadabe jam'iyyar su ce. Amma Kwankwaso sai da ya zo ya raba su da jam'iyyar nan zuwa shekarar 2007 ya kasance suna kallanta amma ta gagare su. Man kira abin lissafi wanda a zahiri kaga zalunci ne. Da aka zo shekarar 2017 da 15 su Malam Ibrahim Shekaru su suka narka jam'iyyar su ta APC. Amma da Kwankwaso ya shigo sai da ya kore su ya haramta musu jam'iyyar. Man kira shi lissafi amma shi ma kaga zalunci ne. Boniface a 2023 jam'iyyarsa ce tasa ce haƙonarsa muka ji muka karɓo amma muka canja mata lugu muka rarake shi wanda mun kira abin lissafi wannan zalunci ne. Yanzu an zo jam'iyyar nan jibi faman da Atiku Abubakar yayi akan ta taron Ingila taron Dubai amma an zo ana kokarin a haramta Atiku Abubakar da dama a cikin jam'iyyarsa saboda kawai kiyayyar Atiku da Obasanjo an haɗa kai tsakanin Kwankwaso da Obi kuma ana so a kassara Arewa ta karfi da yaji ya kasance cewa dan Arewa ba zai iya yin takara ba zai iya hawa tiket ba a shekarar 2027 kuma kana magana kishi da kaunar talaka. Sannan irin su Malam Ibrahim Khalil, irin su Ibrahim Al-Amin Little, irin su Akil Indaba da suka zo suka yi jam'iyyar nan wahala yanzu an zo an tattara su ana lallaba su irin yadda ake lallaba ragon layya ka fahimta, a bashi dusa a shafa mai ba a yi masa wanka a taje masa gashi amma a jira ranar yanka a zo a yanka su ta kiya. An lallaba su ana so a raba su ka gane cewa shi zalunci baya dorewa kuma komai daren dadewa sai ya bayyana. Su mutan Kano sun yadda da Abba, sun gamsu da Abba, sun yadda da abin da Abba yake kuma za su yi aiki tukuru domin nasara. Duk wanda zai takara ya fito ya takara ba mu da matsala, ka gane cewa shekara a fasace za a shige ta. Takara ce za ka yi ta tsakanin camfin Kano da kuma tauhidin mutanen Kano. Kafin zuwan musulunci Barbushe ne yake zama a dutsen Dala ya gaya wa mutanen Kano ma kana wa ma ya kunu wa in kana kaifa ya kunu, mutane su tafi su dawo. Yanzu Kwankwaso ne yake zama a Mila Road ya gaya mutanen Kano cewa za su canja, an masu batulci, za su cire wane, wane ya isa ya zo ya wuce ta gabansu. Ka gane Allah ne kaɗai malukal mulki, shi yake ba da mulki ga wanda ya so. Wannan tauhidin mutanen Kano za su fito su tsarkake shi domin su tabbatar cewa sun gama bautar maguzanci a Kano, sun yadda cewa mulki a hannun Allah yake, shi yake ba da shi. Kamar yadda muka yi a shekarar 2007 babu irin tsana da gabar da ba a nuna Malam Ibrahim Shekaru ba da sunan cewa ba a maimaita mulki a Kano. Muka dogara ga Allah kuma Allah ya maimaita masa. A yanzu ma mutanen Kano sun tsaya tare da Abba, sun tsaya akan kalmar tauhidi, sun yadda cewa mulki ba a fadar wani mutum ake ba da shi ba, a fadar Allah ake kaddara ba da shi da yadda za a ba da shi da lokacin da za a mika shi kuma a gwansa muke ne. Shi ne da ya ga wannan da gandu da ya sa masa mota ba fasinja, shi ne da ya ga wannan da Kwankwaso ya sa masa cewa mutum ne mai rikida. Wata ranka gan shi a tsawon sallah a matsayin limami, wata ranka gan shi a bayan ganduroba da akwatin zaɓe. Wata rana ka gane, da haka ba ma tsoron gawuna ko muskala zaratan. Idan muna tsoron Nasir Gawuna muna tsoron koko da kosai. Da haka ba shi ba, duk mutumin da zai fito in dai nagarta tana iya sa a zaɓe, in dai cancanta tana iya sa a zaɓe, in dai ayyukan da mutanen Kano suna buƙatar su ga aiki a zahiri ne yana iya sa su zaɓe, za mu gabatar musu da gwamna injiniya Abba ko muna gaya duk wanda zai fito ina da mai karo ga rago. Dake su kira na ga al'ummar Kano shine su yadda cewa gwamnan su abinda suka zaɓe shi dan shi yana yi, nauyin da aka dora masa yana saukewa, sannan kuma su ƙara ba shi dama domin hana injiniya Abba Kabiru Yusuf mulki a Kano biyu tamkar kana so kamar da Kano ne ta koma tumbin jaki bayan kuma tumbin giwa ce.